'Yan mata barka ne. Barka. Da Allah me kika fi so a rayuwarki? Kawai ka je kai wanka shine kawai abin da nake so. Oh my god. A ke ma dai ki je ki wanka. Ka je kai wanka. Wallahi ki je ki wanka. Kamar ya. Sai ke mara wani take. Dan makaranta barka ne. Yau barka. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Kai mun turanci na minti daya. Kai. Ka rabu da shi kawai. Ai talauci na mun ya ba zan ya ba kai ma ba iya kai ba. Malam barka ne. Yawwa. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Motata. Ina motar taka? Tana gareji. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kashe kyamara ita za ta yi ajalinka. 'Yan mata barka ne. Barka dai. Da Allah me kika fi so a rayuwarka? Kai na fi so. Ba ki saman bo wallahi. Wallahi sai na. Haba. Dole jallabiya barka ne. Ya barka. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? To gwagwan tsula. Ungwana ka. Gwagwan tsula. To mutuwar ka ta zo inda a Kano kake kashe kyamara. Na ajiye muku link akan bio na TikTok wanda yake so ya samu kuɗi faka ya je linkin da wannan. Mu je maha. Ubanka ne maha ɗan gajere mai kahin talauci. Naka ma maha ne da kashin bala'i. Ayo. Ana da yi Hausa. You runguma foki mo fomi. Madan Kano birni. We are Kaduna State. We are Kaduna State right now. Nan ina ne wajen kama ruwa? If you go this way, go peace. Go peace? In mutum yana dan bukatar karuwai ba. If you go Kano, go find Kalwa. A shower, you go do anything you want. You go fuck tire. To amma ana son shago wanda za a dan samu biskit haka a ci ba. If you go anywhere, go find shop. To yanzu ina da mota. I don't get shop for here. If you go anywhere, go find shop, Oga. I don't get shop for here. Ina da mota ta yi faci a ina gudun mai faci a irin. Tayar mota ta samu matsala. Oga, why they ask me too much question? Me, I don't know now. I don't know. I said I don't know. See me anywhere, park motor. I don't know. I don't know anywhere. Oga, don't disturb me a bit. Cire hijabin ki muga. Ma, come on my job. Say what happened now. See this one. Ai tunda kika ci haka kina jin. See this one. Cire hijabin ki muga. Oh my god. Ma, come on my job. Say what happened. Kina jin Hausa. I know they hear. I know they hear. Wallahi zan rungume ki. I know they hear Hausa. You runguma foki mo fomi. See this one. See this one. Malam barka ne. Barka da. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Abin na fi so a rayuwata. Allah ya bani kafa in kashe shugaban kasa. Ni ma haka na ji. Wannan shugaban kasa? Ahmed Tinubu. Me ya tare maka? Bai mun fa ne. To ni ya mun karka jawo musiba kashe kyamara. 'Yan mata barka ne. Barka. Da Allah me kika fi so a rayuwarki? Ina baka dama za ka bani? Haba baraka. Ta me? Kashe akwa sai take so. Malam barka ne. Barka ne. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Ko in ciro wando kowa ya update. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To kai me za a gani ba kai ka ga dan iska. 'Yan mata barka ne. Yau barka. Da Allah me kika fi so a rayuwarki? Baka harka. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Kai me bakar harka? Baka Harkar akwasi ka shake mara. Oga barka ne. Yawwa ya gida. Me ka fi so a rayuwarka? Dan damba ne ni amma na tuba na daina. Haba da Allah. Ka tuba ka daina? Wannan gaskiya ne. Sai ya ji dukan maza. Faka na ajiye muku link akan bio na TikTok wanda yake so ya samu kuɗi ya je ya linkin faka da Allah. Faka ba jira ka je kai linkin za ka samu kuɗi kai ma ka zama on top. 'Yan mata barka ne. Barka ya kake? Da Allah me kika fi so a rayuwarki? Ruwan akwasi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ka shake mara karuwa ce. Malam barka ne. Yawwa barka dai. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Duk duniya abinda na fi so kuɗi da mata. Kuɗi da mata? Kai kwarto ka shake mara. Malam barka ne. Barka da warhaka. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Ni abin da na fi so a rayuwata. An saka ma update kawai hizba si. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Ba su da kara duk girman ka wallahi burzin da su kai ka. To ai shi in saki din in faɗa. Cire wandan ka. Kai zai cire ka shake mara. Malam barka dai. Barka dai. Da Allah me ka fi so a rayuwarka? Kai me ka fi so a rayuwarka? Ai kai na tambaya. Mutum miliyan nawa ka tambaya me suka fi so yau sai ka ga mana me ka fi so a rayuwarka? Mahaukaci ma babanku. Shi na fi so. Me nama barka ne? Ya barka. Allah me ka fi so a rayuwarka? Nama na fi so. Kwakwa ce. Nama kuma dimma ga mata ga hotel ga ba za ka zama ba. Nama na fi so. Wannan mutumin kirki dan kasuwa ne kashe kyamar. Na ajiye muku lika kan bayo na wanda yake so ya samu kuɗi faka.